PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. Bata da zaɓe a kan iso da ta abuka. Zuciya bata da zaɓe wadda ta san gina abuka. Ki ji batun da nake niyya ka ki san ki yi mini kamu. Yi mini daurin gwada mai gona yanzu kina da muhimmu. Ya zama dole in jajirce in yi abin da zai sa in samu. Zan biki so da alama tunda a zuci bukin samu. Ban ga abin da a yau zan so shigo na ki zama amana. Zan cika da mafari a zuciyar ki bar ni in zauna. Ki nake yi zance na ki ce da ni in zo ni in zauna. Har kin lamunce to da daɗi da ni zai huce. Ni da ke yawa zan so mu dan kulla wata alaka wanda zai sa danginmu da ni da ke su sa albarka. Ko ruwa kuwa iska ne ba zai sa dai na zuwa ba. Tun da na ta ana cewa garin masoyi bai nisa ba. Bata da zaɓe wadda ta san gina afuka. Idan da ke na riga na gane soyayya bata mini illa ba. Ba muke cikin rayuwata ban ga abin da ba zan yi ba. A tabbacin auren ki zan yi gwagwarmaya da mazaje. Ko da a ce karfi na zai gane ni dai zance. Rukun amana shi ne ya madafin da dukan idin sirri. Abinda zai sake fara'a zan miki jeri-jeri. Wanda yake soyayya shi ne ya san soyayya. Daga kalaman birgewa suna cin cikin soyayya. Ana a yau biki ya laila sake ce da ni majnuni. Karfafa mini gwiwata hanyar soki mini doni. Na ji daɗi kin karɓe ni kin ce da ni mai sanki. Duka abin da kike so zan yi domin ki bani sarauta. Ki zance na sanki shi ne mafari. Sai da ke zan zauna, sai da ke zan zauna. PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.